jirgin kasan da ya taso da Abuja zuwa Kaduna shugaban Allah shi ya ka shugabanci ne annan mun yi Allah wa dare shikenan yayi Allah wa dare mu ko mun yi Allah wa dare da Allah wa dare ne Allah wa daren ka mu ko mun yi Allah wa dare da shi Allah wa dare a haƙin shugaba ko mace na Allah wa dare balle shugaba commander in chief kace kai Allah wa dare me abu ne Allah wa daren ka to Allah shirye su to kenan waɗannan da Rotimi Amici da Nigeria Railway Corporation da shi shugaba mai Allah wa dare kenan duk propaganda ce suka yi kai Garba Shehu duk waɗannan ƴan propaganda ne to in ta tabbata an farmaki jirgin ƙasa ta tabbata kuma an kwashi mutane an tafi da su go to mutanen nan ne an ka nuno an sako wasu ko ba a sako wasu ba sun yi bayani an kama su ko ba su yi bayani ba to kuma su ne sauran waɗannan rage an ka nuno ga su ana bugu da sanduna kuma bugu ba na tsari ba bugun dukan mai kan uwa da wabi sai ga Garba Shehu wai propaganda ce to me propaganda na roƙi Allah don tsarkin zatin ka irin wannan propaganda da Garba Shehu ya ce Allah ka sa ta cin mai ya Allah abinda Garba Shehu ya ce propaganda wannan propaganda da yake magana Allah ka sa ai wannan propaganda da shi Allah ka sa ya fada hannun ƴan ta'addan nan su yi mai wanda sun kawo bayan Allah nan da shi da duk mai cewa propaganda ta Allah ka sa ai wannan propaganda da su Allah ka ba ƴan ta'adda sa su kama su su sun ka halaka shi sannan da Buhari ya san ciwon kai ne shi ko sauraron shi Garba Shehu yana yi Garba Shehu ba masoyinsa bane yaron wani ne ya ba Buhari wacce irin cuta abu ya Buhari ba amma da yake mutumin gawa da yake shikenan an ka kyale su an gazo na za a karewa da su kaga to su ne sadda mun kai kariyar Buhari kai yanzu ba shi an mai magana da yawon Buhari ba to ku hada mai Bello ya rige shi an yi lokacin da duk Najeriya da duk gwamnati ta taba Buhari ni ke kariya ta shi Buhari ya sani Garba Shehu tambaye Buhari ka jiya sannan kai kariyar da haka ba don Allah kake yi ba don kada so ne ba biyan ka ake yi ni tambaye shi kariya ya san kariyar da ne mai da an taba da gwamnatin PDP lokacin da sun yi magana nike ba da ansa sannan ko shi Buhari ya ji tsoro 2011 bayan an ga ƙara zaɓe an yi rikici an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone ya gudu ya koma daura ya ɓoye kowa ya 'yan jarida sun ka buga mai bai ɗauka da zaran gwamnati federal government lokacin sun ka ce cas game da Buhari wallahi nike ba su ansa don haka Bello ya rige ka in magana ne da yawun Buhari Garba Shehu sannan kai karin farauta ne kawai don kai biyan ka ake yi ni don Allah ni Buhari ya sani ka zo ka ne muna maganganun banza to wannan propaganda Allah ka sa ta cika da kai Allah ka ba yan ta'adda Garba Shehu su kama shi su yi propaganda da shi mu ga propaganda su sun halaka shi kaga abin da kenan propaganda ce ƙarya ce abin da yake so ya nuna ƙarya ce propaganda ce to waye cewa ƙarya ce ga mutane ana bugu ya za ka yi to da lauyan nan shi wannan lauya da atsaye yana kariya haka ana dikace da geme yana kariya haka bayan an kare yayi jawabi yana kira ga kasashen turai kasashen larabawa kasashen wato su a gaje tunda wagga ta kasa bayan awoyi sai an ka sako shi sai ka tambaye shi propaganda ce don kada dake mataka Allah ka saka shiga hannunsu Allah ka kaddar Garba Shehu ya shiga hannunsu su yi propaganda nan da sun ka saba da shi tunda dai propaganda ce to waɗannan suna kusa ga masu mulki yaushe za a gyara tunda abadan ba su wada mashi shugaba gaskiya kaje propaganda ce shi wato kenan abban magana a haita bato ayi banza da magana propaganda to ba propaganda bace Garba Shehu kai Buhari ka ji ta ga baki na ba propaganda bace gaskiya ce ku ɗauki mataki na tsamo su wallahi in bulala nawa an kai musu in kwana nawa sun kai cikin daji da yunwar da sun ka jiya da wahalar da sun kai da bacin ran da sun kwana da shi na rance da Allah duk sai Allah ya tambaye Buhari Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba wallahi duk sai Allah ya tambaye shi kuma ba su ɗaya ba duk wanda wani abu na bacin rai ya samu a Najeriya sai Allah ya tambaye shi shi yace yana iyawa ba shi yace yana iyawa ba yace gwamnatin Jonathan ba ta da alƙibla to tsakaninku da Allah da gwamnatin Jonathan da tashi wahi alƙibla wacce ta yi alƙibla wallah ba a taɓa gwamnatin da ba ta da alƙibla ba Najeriya irin wannan gwamnati mara alƙibla maciya amana
don ban taɓa ganin gwamnatin da ta zanna ana kashin talakawan ta kawo ido ta yi biris ba kamar waɗannan, ni ba taɓa gani ba. Kisa kuma in large numbers kuma on daily basis, amma gwamnati ta yi ko oho. To me amfanin gwamnatin? A gwamnati ba ta da wani amfani. Don ku tashi tsaye mu yi addu'a, ya Allah ka jaye muna waɗannan marasa amfani, Allah ka kawo muna waɗanda za su kare muna rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Sannan wanda sun kai muna Allah ka gani, Allah ka yi musu haka nan. Irin rikon da Buhari yawa mutanen Najeriya, Allah ka yi mai iri ne. Duk abin da ya yi muna Allah ka rama muna da shi da duk waɗanda a tare da shi. Amma dai babban laifi yana kai ne. Don mu duk waɗanda annan ba wanda mun ka jawo mu ƙuri'a illa shi, ba wanda mun ka wahala akai ne illa shi, ba wanda mun ka sa hop din mu gare shi illa shi. Yazo ya san baya iyawa, maimakon ya da ya ce Bello ya ba in ce to lalurar da gada kun ka azan bai iyata ga kayan ku, ba haka ya kamata yi muna ba. Shikenan sai ya ja wasu ƴan iska, mutanen banza marasa imani, wayanda su ba Najeriya ko al'umma a cikin rayukansu ba, wai su ne kabals. Allah ka ɗebe ma kabals ɗin nan albarka, ba kabals ba wallah. Don haka yadda sun kawa mutanen Najeriya, Allah ka gani ka shaida, kai a shaida, Allah ba mu yahe musu ba, Allah ka saka muna, Allah ka hidda muna haƙƙin mu da sun kaci. To mu ta ina an ka tsaya. Don haka a rage dariya, balle duk yanzu ai ko ba sai adabi ya ce ba, ai yanzu to idan ka ga bakin dariya mi za ka wa dariya da kaga dan Najeriya dariya ta ƙarin hali ce. Mi an gare mu da dariya mu? Ƴan uwanmu na ga hannun barayi, ga barayi sun yi mana zobe ko ina. Sabon birni kullun ne ƙauyukan sabon birni kashin su akai, wanda kasa ana fesa ma abin ƙwari magani ga damina, to haka ana kashin mutane sabon birni da Isa da Goronyo da sauran wurare. Sannan da ita Zamfara dama na ahe da kwata, da Katsina da Niger da Kaduna. To kun san hikimar tare waɗannan wuraren? Na arewa nan ne wurare masu rai, cikin waɗannan jihohi nan wurare masu rai da ake noma suke. To kaga shikenan an kashe noma. Inda adda ƙasa mai rai na arewa, Zamfara tana cikin garuruwan noma. Me ya taken mutanen Zamfara? Noma. Farming is our pride, shine taken su ko? Noma shine abin alfaharin mu. To yau sai su noma. An kashe noma Zamfara ko ba a kashe ba? Da zaran ka hana mu mutanen Zamfara noma ai ka bai da bambanci da kashe su. To an hana noma Zamfara. An hana noma Katsina. Kaduna bangaren birnin Gwari, dan na baka san iyakan mutanen Sokoto da adda gonaki birnin Gwari ba. A tai can ayo noma a dauko a kawo mana nan, mu zauna gari ban za mu ci. To birnin Gwari ta ko ina lalacewa cikin jihar Kaduna. Sun tarotsa birnin Gwari, baka da halin noma. Hakan ga Niger bangarorin Niger Allah ya sa mata albarka, mutanen mu da yawa suke zuwa can su yi noma, to duk an tare. To yanzu mi za mu ci? Buhari ya kamata ku kamo mana mu dafa. To an hana mana noma, wa za mu ci in ba shi ba? Don haka don Allah yan ta'adda yan kun haka mu ku ba mu shi.